For more videos and audio, subscribe to Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Thank you. Maker Productions. Waye dasa kauna kuma ya tuntsirar, in ka ci amanar ta sai ka biya, so ya taɓa rai za ya mun kurciya. Waye dasa kauna kuma ya tuntsirar, in ka ci amanar ta sai ka biya, so ya taɓa rai za ya mun kurciya. Kuka na zuciya fito da magana, zan sanar don kisan abin da rai kwaye gina. Sanki ne zai batar da ni idan kika hana. Zo matso da budani raba mu ai da fitina. Ke ɗaya raina yake ambata, kuma ruhi ma kwayayi matsaya. Dasa kauna kuma ya tuntsirar, in ka ci amanar ta sai ka biya, so ya taɓa rai za ya mun kurciya. Domin samun sababbin audios da videos, ku danna subscribe ga wannan channel mai suna Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Mun gode. Taɓanya sani mafarki, bini muje in ba haki masauki. Ke kika ce yau na zama sarki, mai ɗamara an ce bari naƙi. Na haraga so a mataki, na warke gana ki gurina. Waye dasa kauna kuma ya tuntsirar.